Fitilar dare. Kashi na biyu. Fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare. Fitilar dare, fitilar dare mai kora duhu sarayya. Fitilar dare mai kora baki kwarayya. Fitilar dare mai sanya ido ganin komai. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum mai gida. Na'am, sannu karama. Sai sallama nake ta yi mai gida kayi shiru lafiya dai ko? Haba da Allah uku fa nayi sallama baka ansa ba mai gida. Tunanin me kake haka? Wallahi abun ne karama ya mun yawa. Abun ya ishe ni. Subhanallah. Matsala ta tsakanina da ni da sarkin fawa. Sarkin bawa ya hana ni sakar wallahi, ya shige min rayuwa, ya uzura min, ya takura min, na rasa inda zan sa kaina. So abin ya biya jagule min, na rasa yadda zan yi. Kai. In rabu da mutumin nan ni ya fitan min daga hanci ya bar ni in shaƙe iska. To, mai gida ai wannan ba abin damuwa bane. Ya za ka yi? To ina fa ba abin damuwa ba. Mutum ya zo ya sani a gaba. Kullun sallama gida. Shine ka zaka har wajen mai gari. Haba yayi yawa. Da gurin mai gari. Wajen mai gari ba. Shi yasa na shigo naga kai tagumi gaba ɗaya hankali na ya tashi mai gida. To yanzu me abin yi? Yanzu ni ina tunani karamin abin da za a yi. Zan ɗauki maraƙi na ɗaya sai in je in biya shi kuɗinsa. Ba mai gida wani batun maraƙi kuma ana zaune ƙalau. Kar ka manta fa yanzu damuna muke cike mai gida. Idan ka ɗauki maraƙin nan guda ɗaya ka siyar ɗaya za a iya maka noma. Ai hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ba za ka iya noma da saniya guda ɗaya ba mai gida. Dole sai da guda biyu. Mutum ma sai da maraƙi bai taso ba. Ga maki mafakin zo da zance. Ka yi tunani dai tukunna magana. To amma yanzu ke me kike tunanin za a yi? Me ya shawara ki me zan yi? To yanzu mai gida duk cikin aminanka a garin nan ka rasa wanda zaka je dan ara maka kuɗi kafin kaka mu ga abin da Allah zai yi a biya shi tunda shi fitinanne ne mai gida. Ya kamata a ce a cikin abokananka a garin nan ka samu wanda zai baka rancen kuɗi kafin lokacin amfanin gona yayi, amma yanzu sai da maraƙin nan wallahi mai gida matsala ce. Yanzu karamin man da abinki ni a garin nan ina naga wani amini dai sun tsare makiya yan bakin ciki kai yawa na tuno. To ka san Kin san me za a yi? Akwai mafita mai gida. Ina jin zan tafi wajen Alhaji Bawa kawai in je in same shi ya bani aron kuɗi, in ya so shi in zo in biya sarkin fawa, idan na biya sarkin bawa kuɗinsa shi kuma Alhaji zai iya haƙuri, idan kaka ta yi sai in mai da kuɗinsa in biya shi. Amma mai gida zai baka? Zai bayar. Zai bayan Allah da na san da me zan ce mai. Yawwa to ka je da bismillah. Zai bayar. In ya bayar kaga batun dan maraƙi wannan amfanin gonan mu ai kaga yafi mai gida. Amma in ya ba mu bashin shi kenan hankalin mu a kwance, shi kuma wancan sai ya karata da halin shi. Yanzu nan ma zan tafi da shi. To shikenan Allah ya taimaka ni. Ma wannan ma sai ka dawo ka ciki. Sai na dawo. To Allah ya bada sa'a. Wannan abu haddasa mai gari. Allah bai. Ranka daɗe. Barka da. Allah ya taimake Barka da. Barkan ku da zuwa. Ya duk garin da yi duk bangaren. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Ma'adallah. Wato Allah bai abin da yake tafe da mu shine. Mu dai muna da ginin asibiti a nan garin. To shine muke bukata a kai kukanmu ga hukuma da turo mana malamin lafiya a wannan gari. Haka. Domin cewa ana fama da rashin lafiya kala-kala. Ba kuma malami. Shi ne muka zo mu kawo kukanmu a je a shige mana gaba. To kana da wani ƙarin bayani ne? To kukanmu a nan dai kamar yadda ya faɗa shi ne idan muna da marasa lafiya muna shan wahala kafin mu kai su birni. To a taimaka mana a kai mana kuka gurin hukuma domin a kawo mana ma'aikatan lafiyar nan. Saboda kwanaki wancan karan mun yi kuskure da fatan ba za mu ƙara maimaita irin wannan kuskuren da muka yi a baya ba. An kawo mana malaman lafiya mun fatattake su saboda suna ganawa da matanmu ɗaya ba ɗaya mu san cewar sai an gana da mara lafiya sannan a gane me ke damunsa ba. Gaskiya ne. Insha Allah ranka daɗe ba za mu sake maimaita irin wannan kuskure ba. To kai kana da wani abinci? Allah taimake ka aicin da suna gaba da mu da ma abin da suka yi daidai ne. To. Saboda haka dai ina bayani. To masha Allah. To dama na san lokaci irin wannan zai zo. Saboda shi a har kullum jagora idan ya yi ƙoƙarin nuna wa magoya bayansa wani abu suka turke
to wani lokacin akan bar lokaci ya aikinsa. Saboda a wancan lokaci da aka zo na yi magana kuma an kawo ma'aikacin lafiyan nan. To amma korafe-korafe kuka dinga kawowa daga kowane ɓangare cewar ma'aikacin lafiyan nan ba ku yarda da tarbiyyarsa ba, yana abubuwa waɗanda ku kuke zargin kamar ya saba da tarbiyyar garin nan. In na dage a lokacin don nuna muku cewar ba haka abin yake ba, ba dole ne ku fahimta ba. Gaskiya ne. Amma yanzu kaga lokaci ya warware muku. Wannan gaskiya ne. Kun fahimta. Shi kowane mutum da ya je karatu a harkar ɓangarensa, akwai yanayin tsari na yadda yake gudanar da aikinsa. Ɗaya daga cikin sirrin aikin likita shine sai ya gana da mara lafiya don jin tarihin ciwon ma da yake damun mara lafiyan tun yaushe da kuma matakan da zai ɗauka. To amma alhamdulillah tunda kun fahimta kuma kun gane cewa ba da wata mummunan manufa ba ne, to insha Allahu dama dai ainihi ne dai jagora kuma dole dai ni ya kamata in shige gaba a cikin al'amari. Zan je kuma zan kai korafin za kuma a kawo jami'in lafiya. Godiya muke. Insha Allah. Masha Allah. Allah ya baka nasara kai da kanka. Barka da fitowa. Kai. Ya gida. Alhamdulillah. Ya iyalin kowa. Lafiya kalau wallahi. Ai na ce dai yau bari in yi takakka da kai da zo. Haba ranka da ai da ka tura in zo ma da zai fi. Ai ka san abin da duk ya shafi harkoki na al'ummar mu ba na son in yi wasa da shi. Gaskiya. Yasa da ce bari in zo mu gana saboda karin wahal da kai na san yanayin ayyukanku na ofis. Masha Allah. To ranka daɗe lafiya kuwa? To wato abin da ke tafa da ni kan wata matsala ce ne da mun taɓa tattaunawa da kai a baya can. To kuma dai buƙatar ta ƙara tasowa. To shi ne na ce bari zo dai ka a gajiya. Al'umma ne dai suke so a taimaka a nemo musu jami'in lafiya wato likita wanda zai zo ya riƙa kula da mutane saboda dai yanayin matsaloli na rashin lafiya da suke ta ƙara damun mutane. To, ranka daɗe wannan abu ne mai wahala. Saboda abin da ka sani dai ya faru a baya baka manta ba na sani. Gaskiya ne. Saboda ka san matsalar al'ummarmu na karkara. Haka. A baya ka san an kawo likitan nan. Duk likitan da aka kawo sai su yi ta bore suna cewa yana ganawa da matayensu. Gaskiya ne haka ya faru. To amma tunda an zo da wannan korafi ne ina ganin abin da ya kamata a yi Allah ya baka nasara shine zan yi iya bakin kokari domin a samar da makarantar boko kwarai da gaske wadda zai taimaka 'ya'ya su shiga su ilimi a ciki idan suka yi karatu to wala Allah a cikinsa za a iya samun likitoci wanda za su rika duba iyalinsu ba tare da ana samun wasu korafi ba. To da girma kansila ban ki ta taka ba. Wato mutanen nawa ne wani lokacin suna da wahalar sha'ani na fahimta ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Tunda daidai tare muke haɗuwa muke jagorancin al'ummar garin nan. Ƙwarai da gaske. To wannan wani abu ne wanda ina ganin dole sai mun haɗa hannu da kai wajen isar da wannan sako. Amma ni a matsayina na ji daɗin wannan shawara kuma na anshe ta. To masha. Domin ilimi haske ne. Ko ba haka ba? Gaskiya ne. Amma ina ƙara neman alfarma ware lokaci ko ba haka ba? Na'am. Gayyace ka fada ka zo in tara maka mutanen garin nan ka yi musu bayani wataƙil in suka ga mun haɗa ƙarfi da ƙarfe saƙon zai fi zuwa. Masha Allah. Ko ba haka ba? Gaskiya da ranka. To ai haka ma. Tunda ba mamaki yanzu za su iya cewa na yi musu wani lauje cikin naɗi ne da buƙatar su dan ba na son in same ka. Amma idan suka ganka gani ga ka ka kuma bujiro musu da wannan maganar to insha Allah sai ga an samu nasara. To alhamdulillah. To ni zan koma. Ai hakan ma yayi nagode. Nagode kwarai mai girma kansala. Nagode fa. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Allah sarki. Jama'a assalamu alaikum. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na ji daɗi kwarai kuma na yi murna da amsa kiran da kuka yi. Alhamdulillah. Kuma dama dalilin da yasa na ce ina son ganin kowa da kowa. Saboda satin da ya gabata akwai tattaunawa da muka yi da ɗaiɗaikunku. Gaske. Kan matsala ta a nemo jami'i na lafiya wanda zai ci gaba da kula da harkokin lafiya na gari. Alhamdulillah. Allah baka hakinci. An gano matsalar abubuwan da suka faru a baya kuma ya wuce ba zai ƙara faruwa. Allah dai baka yawan rai. Allah baka yawan rai. Wannan na je na samu kansila wanda yake kula da wannan yanki. Kuma na shiga mai da matsalar mu. Alhamdulillah. Ya kuma amince zai kai bukatar kuma za a kawo. Alhamdulillah. Allah ya taya ma. Amma wani hanzari ba gudu ba. Na'am. Ya yi min wani ƙarin haske ko in ce ya ba mu wata shawara wadda za ta taka rawa wajen kawo ci gaban wannan gari na. Abin da muke da bukata kenan. Alhamdulillah. To tunda an ce wato shi waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Haka ne. Shi ma kansila na nemi yadda ya zo gashi a nan gurin zai kuma yi muku bayani da bakinsa. Ai nan gaba ma hakimi za ka yi. Sai ka shirya mai gari ka hakimi. Haka ya bujiro da wata shawara. Amma na ga gara in kira shi ya zo domin waka a bakin mai ita. To an samu babban kenan. Ba haka ba. Kyau. Allah ya taimake ka. Ina gabatar muku da mai girma kansila domin ku ji daga bakinsa irin bukatar ko kuma shawarar da yake so ya bamu. Alhamdulillah. Allah dai baka yawan rai. Irin shawarar da. Allah ya saka ma da alheri. Assalamu alaikum jama'a. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A matsayina na kansilar wannan ward din. Alhamdulillah. Mai gari mun samu tattauna da shi cewa wannan mazaɓar tamu a kawo malamin lafiya. Gaskiya ne. Amma kuma ni a ganina ya kamata cewa ce wannan mazaɓar tamu mun samu mun gina firamare a cikinta. Mina ne mutum ya ina ce? Abin da ake nufi da firamare shine makarantar boko. Saboda cewa 'ya'yayenmu su samu ilimin da za su ringa kula da mu ta ɓangaren rashin lafiya ba ma mu ba har jikokinmu. Ilimin munafici ne. Kai mara kunya. Ko a wuta da kaya ina samari ku casa mai. Kada ka bar shi wuta. Kai ya ka bar shi mana abar Allah. Kamar kai. Na rantse da girman Allah. Ƙarya ne! Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ba wanda ya isa ya kama na Yahudanci garinmu, iyayenmu da kakanninmu, dukkanmu da kike ganinmu. Karatun Qur'ani muka gada. Kai! Wai me yake faruwa ne? Kai! Bari! Kin ga kallon? Na sha ganye da yawa. Alquran akwai tabara akwai yasin. To ka shigo kana ihu ni ban san me yake faruwa ba. Wallahi zan yi ina alqunutu. Idan ba sai na susu ta kamsala ba ko ki ce ni bishege nake. Kai! Bari! Me aka yi muku ne? Bari! Wallahi idan na je na ɗauko tsohuwa ajiya ta tsohon kundina na bude akwai tsohuwar ajiya. Alƙur'an sai na susu tashi. Sai ya rasa inda zai sai na haukata shi. Wai me ya yi muku ne? Wai mu zai kawo makarantar Yahudawa garinmu? Yahudawa nasara asarar duniya? Ƙarya ne. Ba wanda ya isa ya zo ya sa 'ya'yanmu a makarantar Yahudawa. Ke bari in gaya miki kat ƙarshen tuka duk Musa haɗa kayan shi zan yi in kai shi makarantar allo in kai shi wajen Allah ba wanda ya isa ya kai mun Musa wajen Yahudawa. Kamar ya ka kai shi makarantar allo? Kwaran kwatsa dubu wanda ya isa ya kai shi wajen Yahudawa. Dan nawa za ka ɗauka ka kai makarantar allo? Ɗanki ko ɗanmu? Ɗana dai. To ina da iko da shi kina da iko da shi. To ai ka gyara magana. Na yadda kina da iko amma ki sani iko na yafi naki. To ban yadda ba. Ban yadda ka kai mata ba. Ai ba yadda ki ake nema ba ta Allah ake nema. To ai ina da haƙƙi ni ma a kansa saboda ba ruwa na ban da yadda ba. haƙƙi abinda nake so ki gane da wannan su batar da shi kwara mu kai shi gun Allah.
ni dai sai na kai shi makaranta allo ko kin yadda ko baki yadda ba To, idan bara kuma ka ji. ke ma sawunci zaki bi to bismillah ga hanya Bara ka ji malam jiba kake ko wane ne? Au, Akan wannan wannan kika manta? maganar wallahi sai in fasa zaman gidan naka in tafi in gidanmu. Kawai ka ce ɗana wani almajiranci zaka wani aika shi wallahi baka isa ba. Allah ya tsine wa Ni zaka- kamsila ke larai kai Fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare. A nan wannan shiri zai daga aya, sai 'yan wasan da kuka ji muryoyinsu daga Fasaha Media Concept Limited. Marubucin wannan labari, Mahmud Ai Ibrahim, tsara labari, Habibu Yaro Haruna, Sulaiman Abubakar, sai Ahmad M. Abdulkadir. Lura da tsarin labari, Bala Muhammad. Ɗaukar sauti, Mustapha Adam Jeti. Tace sauti, Khalid Yushau Khalid Cigari. Kidan taushi, Musa M. Nagudu. Ɗaukar nauyi, Darul Andalus Center. Shiryawa, Naja'atu Bello Jibril. Umarni, Mahmud Ai Ibrahim. Za ku iya turo sakonnin korafi ko jinjina ko shawara zuwa lambar mu kamar haka: 08026475588 ko ta lambar mu ta WhatsApp 07030288318. Za kuma ku iya sauraron wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na ilmantarwa ko ku turo sakonni a shafinmu na Facebook mai suna Darul Andalus Center. Magana ta ilimi